alaikum. Mai gida? Barka dai. Ya mutumin naku ne? Wannan ai ba zai ma magana ba. To ni dai da kuke gani babban dan jarida ne daga gidan rediyon Tidin Yarkoya nake. Na zo daukar labarai. To an fara ta ba zai ma magana ba, ni zan baka labarin. To ina jin ka. Kai ai yau din nan ina ga ma a ruwa muke. Kawai mun shirya za mu yi aiki karfe 9 na dare muka fito. Sai da gari waye ba su fito ba. Mun shirya za mu yi kayan yashi kaga ya ci bashi, ya ci wainan 100. Ya hada shayin jaka. Gashi ya je ya ranto kuɗi har 1000. Yi yana so idan suka yi kayan yashi biya. Kawai ina ga maka yanzu mun fito ba kanta. Mu kuma da muke so za mu samu kayan yashi mu samu kuɗi ina gaba ɗaya harka ta janye. Shi ne kaga ya zo nan ya lagwanye tun safe yake ya yi magana. Gahi kamar ya kai gaskiya ya sa ku a ruwa. Wannan labarin mu yau za mu samu kuɗi da shi. Ya sa ku a ruwa. Shi bai samu kuɗi bai je ciwo bashi. Dan malafar uba ya kwayi bashi. Ai wannan da kake ganin sa ya janye muku ruwa. Kai gaskiya ya janye muku ruwa mutumin nan naku. Sai yake sayar da gyada. Kai gyada ina da ta ya janye muku ruwa. Yeah, I'm Nacey Bad Vibe. Oh na. Yeah. This is Zico by the name. Yeah. Job boy me go to yeah.